Akwai mutanen da suke cewa real estate kamar cacan kuɗi ne, don akwai irin su hidden cost da maintenance cost, a ƙarshe kuma sai ka zo ka kashe kuɗi fiye da abin da aka maka alkawari. Ko akwai abin da za ka ce akan hakan? Magana gaskiya akwai kamfanuwa da ake samu suke haka, so amma ba daidai ba ne. A kowane investment ba wai real estate kawai ba, akwai additional cost da charges. So amma abin da ya fi kyawu ga kamfanuwa shine ya zama cewa shi wanda zai siya ba lokacin da zai siya ya san other cost din. Misali real estate idan ka siya akwai abin da ake cewa purchasing cost. Na siya abu kaza na biya. Misali additional cost za a iya cewar akwai maybe takardar deed of assignment da za a yi wadda za a requesting ka biya wani abu. Sannan shi kuma maintenance cost additional abu ne wanda misali idan gida ne ka siye shi a estate din ana buƙatar maybe road maintenance, security, other maybe utilities da ake charges monthly. So wannan abun ba wai lokaci ɗaya mostly ake charging sa ba, ana charges ɗinsa ne maybe monthly ko yearly. So don haka kawai abin da ya kamata shine kai ka tabbata da zaka siya abu a sales agreement ɗinka da gaba information nan suna ciki kuma ka san me zaka biya, saboda akwai one time cost sannan kuma akwai continuous cost wanda ake biyan sa along the line maybe after years maybe batun kai occupying in property din.